Labari da ɗumi-ɗuminsa, Burin Rahama Sadau ya fara cika. A wannan rana ne Rahama Sadau ta wallafa hotonta da ita da fitaccen jarumin nan na Indiya wato Kwamando, wanda duniya ta fi sani da Kwamando. A Kannywood ba a taɓa samun wani jarumi a Kannywood ko a 'yan fina-finan Hausa wanda ya samu ya haɗu da manya-manyan jarumai irin wannan ba. To wannan sai ya zama abin magana, ya zama abin taya murna, ya zama abin alfahari ga masana'antar Kannywood. Nan take abokan sana'arta sai suka fara taya ta murna, suna congratulation, wasu suna Allah ya ƙara ɗaukaka, wasu kuma suka dinga sako tana fire, ma'ana tana wuta. Rahama Sadau dama burinta ta haɗu da manya-manyan jaruman Bollywood, kuma ga burinta nan ya fara cika. Kamar yadda ta faɗa a wata hirarta da aka taɓa yi da ita a BBC, ta ce sun yi magana da Priyanka Chopra, wato jarumar da ta fi ƙauna duk duniya. Ta ce sun yi magana da Priyanka Chopra, kuma Priyanka Chopra ita ma ta ce tana so ta haɗu da Rahama Sadau. In dai har wannan ƙuduri na Rahama Sadau ya amsu, to gaskiya Rahama Sadau ta zamo zakaran gwaji. Ta yi abin da babu wani jarumi ko jaruma da ta taɓa yi a masana'antar Kannywood. Ko a yanzu Rahama Sadau ta kerewa ga baki ɗaya jaruman Kannywood saboda ta haɗu da jarumin da babu wani jarumi da ya taɓa haɗuwa da shi. Shi dai wannan jarumi wanda ake wa take da Kwamando, jarumi ne fitacce a duniya wanda a Indiya ma ba kowane mutum bane yake samun ganin shi. Wani lokacin ma har ya fi shugaban ƙasar Indiya wahalar gani. To yau sai gashi ga Rahama Sadau. Wannan ya zama abin alfahari a wajen Rahama Sadau. Yanzu menene burin Rahama Sadau na gaba? Ta haɗu da babbar jarumarta wadda ta fi ƙauna, wato Priyanka Chopra. Wannan shine takaitaccen labarinmu na wannan dare. Jama'a mu kwana lafiya.